Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar da yadda muka saba, a yau ma za mu yi bayani ne akan WhatsApp, domin wasu suna man tambaya ya za su yi su rage shan data a WhatsApp ɗinsu, kuma ya za su yi maganin masu turo masu sako a group ko bidiyo ko hoto wanda ba tare da sun yi downloading ba, kawai sai ka ga yayi downloading ba kai downloading dan abun ba, kawai ana turuwa sai ga abin yayi downloading a wayar ka kai kuma baka so, wannan kuma yana shan data. To ba tare da bata lokaci ba, mu shiga WhatsApp. Gashi mun shigo WhatsApp kamar haka. Ka shigo WhatsApp kamar haka, sai ka je wannan dan digo-digon guda uku, kuna ganin su, sai ka taba setting. Idan ka taba setting sai ka zo nan wurin data and storage. In ka shige wannan data and storage sai ka zo gashi inda aka sa media auto downloading, sai ka zo nan ka taba. To yanda kuke gani zaka same shi haka an mashi good. To ni yanzu bana so, sai ka taba haka sai ka cire shi. Ka cire wannan good din ka maida shi kamar haka, sai ka sa OK. Sai masu amfani da wifi shi ma zaka zo ka taba wannan duka cire su, saboda bana amfani da wifi shi yasa na kyale shi. To idan ka cire wannan, insha Allah za ka yi maganin wannan matsala. Dole idan aka turo hoto, sai idan kai ne kai downloading ɗinsa, ba kawai haka kawai a gurin za a turo hoto kaga ya zauna ma a waya ba. To don haka wannan kenan, wannan zai sa kuma insha Allah wayarka kaga data tana daɗe maka ba tare da wani bata lokaci ba insha Allah. Don haka ku kasance da wannan tasha ta Ministan Waka TV ko kuma Magama TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen namu akan lokaci. Mun gode, ku huta lafiya.